singing majesty. Majesty, your grace has found me just as I am, empty hand but love in my hands. We're singing majesty. We're singing Father, we submit this moment into your hands. We ask that you will grant us the flow of wisdom to bring solutions through your word unto the quest that is in the hearts of your people as regards marriages and our families. Do that for us and we'll be eternally grateful to you. Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Yes. Praise the Lord. Hallelujah. My question is on this issue of divorce from the book of Matthew 19, from verse number 3, when they were asking Jesus. And based on the emphasis we got, they said fornication can only be done when the two had not yet been joined together. Now, I am trying to ask, now, supposing you have betrothed a lady, you have finished paying the dowry, she is not yet your wife, and maybe along the line you begin to discover some attitude that you are not even sure if that attitude will match with your vision. And from the instruction, it was said that it is only on the ground of fornication that you are allowed to maybe separate at that period. And in this case now, you have not yet brought her, and you begin to discover some attitude that may not match with your vision, and you begin to think if you take her, she may kill your vision. Are you permitted to divorce her or still continue, since it is not the issue of fornication now? Thank you, sir. All right. So, abinda yake fada, abinda yake fada shine bisa ga koyarwar mu, mun ji cewa in yanzu kaman kuyi alkawali da budurwa ka kuma biya komai a kanta, amma dai baka kawo ta cikin gidanka ba, bata zama matanka ba tukuna. Kuma bayan haka, bisa ga koyarwar mu, mun zo mun fahimci cewa akan dalilin fuskanci ne kadai mutum yake da aure da zarafi ko kuma dama ya saki matan nan ko kuma yake aurenta. To in kuma yanzu ka zo ka iske tana da wayan so halaya wanda kake ganin gaskiya fa matan nan in ka aureta bisa ga ruya da kake da sha rayuwanka ba za ku yi tafiya tare ba, to shin wannan kam ba dama mutum ya aje matan nan ko kuma ya sake ta? Shine tambayan shi. When daddy was preaching the other day, he said God created a woman out of the man's ribs. So every woman, as your betrothed woman, there's a particular man who is already destined for you according to God's plan. But what in the case, because you have seen some marriages where they got married and the man died after 2 weeks or 3 weeks and the woman gets married again. Is it like that, or that the person or the man getting married again, is it God's plan? Is it as woman, as you were created from the man's ribs, as in God has already assigned to betrothed a man and a woman? Yes. As from his, before you were even created, before you were born, there's already a man for you. What or in the case where a man or a woman dies and she's getting married again, that man or the woman she's getting married to, is it? So tun kafin ma a haifi mutum an riga an tanada masa ko kuma mata mijin da za ta aura. To a cikin yanayin da ko matan ko mijin ya zo ya rasu, sai kuma yanzu ta sake auren ko kuma ya sake auren wata, to hakakarin waye ne yake aura wannan? In a situation where
a man and a woman, they are betrothing themselves, and the man went and paid all the necessary things upon that lady, but there was no church marriage, but he had paid everything. Then, before the church wedding, the lady decided to change her faith to Muslim and married a Muslim man. Now, what is the faith of that brother? And she have already married. Can he now go ahead and look for another lady to marry? Or that lady is his wife, he have to wait? That's my question, because something happened like this. Kaliga ka alkawali da budurwa kuma ka biya kome akanta amma ka minan ka aureta ka kawo ta cikin gidanka ta zama matanka sai ita budurwan nan ta canja rayi ta aure musulmi to yanzu kai a matsayinka na dan uwan nan mene ban gaskiyanka zaka za baka dama ka aure wata ko zaka ci gaba da yin addu'a kana jiran ka ga me Allah zai yi a rayuwan yariyan nan shine tambayan shi to ni tambaya na shine bisa ga kwaiswa dai mun zo mun fahimci cewa akan laifin faskanci ne kadai mutun yake da dama ya saki matansa ko kuma wanda yake tashenta ni yanzu ba maganan faskanci ba ayi alkawali kuma har aka zo aka yi aure da aka yi aure sai an zo an fahimci cewa daya daga cikin ma'auratan nan bayi da karfin zama namiji ko ta mace to akan wannan dalili kam auren nan ba za a wasar ba shine tambaya na farko yana da fuska biyu fuska na dayan shine an zo an yi aure kuma ana tafiya ba damuwa har ma an haifu amma da tafiya yayi tafiya ko don lalura ko wata masifa sai aka zo aka fahimci cewa dayan ma'auratan nan fa ya kasa ba zai iya idar da tafiyan nan ba wato jikin shi baya aiki kuma to akan wannan dalili kam ni dayan da ina nan lafiya kam hakuri zai ta bani to hakuri har shekara nawa muna ga kaman mun gama da tambayoyi Praise the Lord. My question goes like this. You are lawfully married to a particular lady, and thereafter, due to one misunderstanding or the other, she left your house and said she's not coming back again, and she went ahead and married another person. Are you allowed to still marry another person, you that you are standing? To abin da yake tambaya shine kun yi aure da budurwa kuma kuna zama lafiya don wani dan masala daya biyu sai ta fita tace ita kan ba ta sake koma gidanka ba da fitanta ba ta dade ba sai ta auri wani to kai din nan da aka barka kam mene sakamakonka zaka auri wata ko zaka ci gaba da zama haka shine tambaya din Thank you so much for all the questions. Mungu de muku domin tambayoyinku. Some of the questions does not have a yes and a no answer. Wenzu tamboyoyi basu da amsa I ko a. They will require us probe into them very well before you are finally arriving at what to counsel. Sai dai a samu zama da su daga lokaci zuwa lokaci da taimakon Allah sai akai ga inda za a ce ga mafitan. But then let me come from here, and I think I'll just be going to be touching most of the questions. Our brother asked about I happen to come to know that a lady whom either he has already paid dowry and every other thing on her, and to discover that she does not fit into his vision.
for life? Can he put her away? Can he, since they say it's only for fornication, can he also still put her away? Oh, just go ahead and marry her. Shi dan uwa ya tambaye ce to ya riga ya biya komai da komai akan budurwa sai dai kawai bai kawo ta cikin gidan shi ta zama matan shi ba sai yazo ya fahimci cewa ma yariyan nan fa halayenta da wayan su dabi'u ta take da su ba zai yi daidai da ruyan da Allah ya bashi ba in ya aure ta fa za samu damuwa to shin kan zai ki aurenta ko kuma har yanzu ya ci gaba ya kawo ta gidan shi ta zama matan shi. Now we couldn't have opportunity to speak to singles, particularly those preparing for marriage. Ba mu samu zarafi mu yi magana da wanda suke tuzurai ba tukuna domin kamin su shiga aure. Trust that we'll be able to say one or two things along that line based on his question. Mun gaskanta Allah zamu ya mu fada abu daya ko biyu da ya shafi tambayan shi nan ta wannan bangare. The trouble has been that several of us have entered into marriage first for physical or sexual satisfaction. Gaskiyar maganan shine yawancin mu mu yi aure akan dalilin ko jima'i ko wayan su bukatu na rayuwa. We have not seen marriage from God's perspective for marriage. Ba mu dubi aure bisa ga yanda Allah ya sifata aure ba. In fact, many of us, if not just because today God has shown us mercy, that our homes, he is beginning to show us mercy in our homes. The way we entered into it was just like you just see a lady, I love you, and then, baram, you just got married. Amba de kawai Allah ya mana jin kai ba. Wayan su mun da muka riga muka yi aure a gidajen mu, mun ga yariya kawai muna kaunanki muna kawayanki sai mun kawo cikin gida to ba taimakon Allah ba da wayan su gidaje ya kama da wuta. But today, by the grace of God, the light of God's word has come to us, and already God is working in our homes, and we are also enjoying our homes as the Lord will want us. Yayin da hasken Allah ya shigo cikin gidajen mu, Allah yana aiki akan rayuwar mu, kalman Allah yana gera mu, kuma muna jin dadin aurantayan mu. But we saw that in Genesis, let me just read it so that it's still becoming our major emphasis. Genesis chapter 2 verse 18. Sura biyu aya 18 wanda ya zama shine ainihin tushen wurin karatu. And the Lord God said, it is not good that the man should be alone. I will make him an help meet for him. 2:18 18 yace Ubangiji Allah kuma yace bai yi kyau ba mutum shi kasance shi daya sai in yi masa mataimaki mai dacewa da shi. It is not good that the man should be alone. I will make him a help meet for him. Baya yi kyau ba mutum ya zauna shi kadai, zai yi masa mataimaki mai dacewa da shi. Now God is involved in the project of you getting it right in marriage. Ubangijin Allah ne fa ya sa kan shi a cikin aiki domin ya taimaka ka samu matan da yayi daidai da kai. Initiated marriage from the beginning. Shi da kanshi ne fa ya kawo aure tun da farkon fari. He himself again went ahead to make the woman that will fit into the life of the man. Shi ne kuma yanzu har ya ci gaba ya samu matan da za ta yi daidai da rayuwar wannan namiji. Normally today, being the fact that you are not God and you are not Holy Spirit, except he reveals to you or he shows you his own mind and you are able to approve and ascertain that this is actually the mind of God. Kaifa ba ruhu mai sarki bane kuma ba Allah ba. In ba Allah ne yanzu ya bayyana maka zuciyansa ba, kuma har ka tabbata ka bincike ka tabbatar haka ba, to ya za ka yi ka sani? I also like to quickly establish that problems in the home or challenges in the home, even after marriage, doesn't mean that you didn't get it right at the beginning. To masaloli a cikin gidaje ko a aurataya
That even when you prayed, the Lord showed you, the Lord, you were really sure that this is God and you got married, it doesn't mean that there will be no challenges or problems that will come to probe into that marriage. Domin Allah ya nuna maka kai addu'a ka samu tabbaci kuma ka aure ta bai zama ba za ka samu damuwa ko masala a aure ba babu. So it does not mean that because you married in the will of God there will be no problem at all. Domin kai aure kuma nufin Allah ne sai babu damuwa sam. But that the beautiful aspect is that in the face of those challenges, in the face of those troubles that come to hit on that marriage, there's an anchor on your heart that really it has been the Lord and it drives you on. Duk da masaloli da kuma wahalun da zasu tashi ko guguwan da zai kara da wannan aure har yanzu akwai tabbaci a zuciya cewa wannan fa nufin Allah ne kuma ya ce dan yake yi. Now quickly we keep telling our brethren and instructing them that even when you come to say this is whom I have seen and I like to take her hand or his hand in marriage, one of the counsel we still give to the brethren too is that you keep praying. You are not married until you are married. Ko da yake ka samu wanda zaka aura kuma ka samu tabbaci to zaka ci gaba da addu'a har Allah ya tabbatar. Because sometimes the ways of God are different from, not even sometimes, God's ways are different from our ways. Domin hanyoyin Allah fa ya sha bambam da hanyoyin mutum. And there are times that maybe I thought it was God speaking to me. I didn't know that it was my mind that was speaking. Kuma wayansu lokotai zaka ce Allah ne yana mini magana baka lura ba a sai zuciyanka ne yake maka magana. Sometimes you think that this thing is actually coming from God, but then it was just the situation that was speaking to you. Wayansu lokotai zaka ce tabbas wannan Allah ne yake magana a sai ma yanayin da ke ciki ne. I hope we also don't forget that the Bible says the devil also transforms himself to an angel of what? Of light. To kada ma mu manta littafin sarki ya ce shedan da kanshi yana fa sauya kanshi ya zama kamar malaikan haske. So if for instance a brother dreamt, he is trying to marry and he dreamt, and the person he dreamt and he saw that they were brought to the altar to get married and the lady is already married. To yanzu fa kaman a ce dan uwa yayi mafalki har cewa ya nemi wata har sun shirya an kawo su a bagadi za a daura musu aure ya falka diga baccin nan fa ya ga a sai yariyan nan da yayi mafalki da ita wani ya riga ya aure ta. Is that one from God? Wannan diga wurin Allah kenan. She's already married and already an angel is telling you this is the bone of your bones. Are you not going to cause trouble in that home? So ita ba ta riga ta yi aure suna zaman lafiya da mai gidanta sai malaika nan ya bayyana ya ce maka wannan fa kashi ne diga cikin kasusuwanka. Wannan mutum satan ne. Your destiny, your destiny is tied to her life. So you go and start to do backyard work. Kai ba har ka je ka nemo ta ba rayuwanka ba zai daidai ba domin Allah ne ya hada ku domin ku cika manufan sa rayuwanka. You know that that one is no God. It's just one angel of the devil that just decided to do that. Wannan kai da kanka ma za ka sani cewa ba malaikan Allah bane shedan ne yaso ya kawo rudani a rayuwanka. So if along the line as you discover, as you go on in courtship, in preparing yourselves for marriage, and you are only coming to discover that the vision of life of which you are trusting God for, this person is not willing to come along with her, I mean with you, it is actually better to separate now, because a broken engagement is better than a broken marriage. To bayan ka zo ka fahimci cewa ruyan da Allah yake baka kuma wanda zaka auren nan ba za ta zo ta bada hadin kai ku gina abin da Allah ya nufa a rayuwanku ba, to yana da kyau ka wasa da auren nan tun ba a daura ba, domin alkawalin da aka wasar yafi muhimmanci akan auren da aka daura. Otherwise, once you say, okay, let's just go on, let's see how God will help us, let's just go on, and then finally you got married, they say you are husband
and wife. You are married, you are married. Amma idan kace to ba damuwa da taimakon Allah bari mu yi ta turawa. Kun yi ta tura har an zo an daura ku a bagadi an ce yau kun miji da mata ne to abinda aka daura kada mutun ya raba. But if it is before that and you thought and prayed and God gave you the go ahead that there's no problem, it's better to disengage than to just continue, and once you are into it, there will be nothing like going to go and leave her to marry another again. So it's better to separate, to cut the relationship, and that will be better for you than if it is in the marriage. To amma zai fi maka alheri in ka samu wayannan masaloli kai addu'a in Allah ya bishe ka kaga akwai bukatan ku yanke wancan dangantaka to zai fi ku yanke shi da ku yi aure tukuna kuna kuka wanda babu dama ku je ku sake aure. Is that okay? Now the other thing quickly along that side is also of the question that somebody now said they were courting to get married and what have you, and then the lady left and married, whether she married a Muslim or whoever she went and married. She has married now, so you have the liberty to seek God for another one. To bari mu yi kokari mu dora diga wani tambayan da yace to kun yi alkawari da budurwa kuma kamin nan ku yi aure sai ka samu ta riga ta aure wani ko da ma ba musulmi ne ta aure ba ko ma waye ta aure ai ta riga ta yi aure kuma kai kana da dama ka aure wata daban. You were not married before, you were not joined, that payments of either dowries and what have you, you know, they are just tokens to approve that you are now being allowed to take her as wife, or to take her, I mean, she taking you as her husband. But until it is formally pronounced, it is formally declared before witnesses of both the family and well-wishers, if in the context of the church, before the church of God's people, then you are said to be married. To amma don ka biya kudin sadaki da sauran abubuwa domin ya tabbatar cewa kai ne fa zaka aure ta, in baka aure ta ba tukuna iklisiya ba su daura ku ko kuma jama'a sun ba da shaida kun yi aure ba, to wannan kana da dama ka aure wata. Hallelujah. We have Ubangiji. Now if also along the line of your marriage, I think like one of the questions our brothers to ask was that the persons involved in the marriage, one party was discovered that is not performing as a man, and they didn't get into marriage. But then the other side, he said, even if they had gone into marriage, if they had not gone into marriage, he has the liberty to go ahead, or she goes ahead to marry another person. But my own question is that, how did they discover that he is not performing? I'm just asking, how did they discover to abin da yake tambaya shine ya ma za su yi su sani cewa wannan fa jikin shi baya nan lafiya ko kuma shi ba namiji bane bayan ba su aure ba tukuna ko da yake akwai dan rashin fahimta kadan tambaya din yana fuska biyu. Hey, no, I understand, I'm just asking of the first one. Even the first one is not like that. They were married. Okay, they were married. Yes, only okay. To come and discover that this, the other one is not functioning. Okay. The other phase is that they are married. They are only along the line. To children. Yes. But along the line. That one, let me talk from the second one. The second aspect is that actually marriage is for better, for worse. You didn't first of all apply to think that you will get worse situations or accidents along the line. You applied and pledged to each other on the ground that you will go together in life and it will be well. But it is along the line that this was discovered, maybe because of illness, sickness, or one challenge or the other that came in, which medically in most cases there are also alternatives or ways into handling that. But they have gone into all of that, and then they are yet, either they have proof, because you need proofs, which is not just at
a stance. Need proofs from various grounds to be able to determine. And that is not something that can be said here straight as to whether they can go ahead to get married. It will involve the families also involved, you know, to sit over it. It will also involve the Church of God to sit over it. It will involve a lot of sitting here and there so that you are able to establish a council where two or three councils are being established. Then the Bible says even before God, the matter can be established. So you don't, okay, sorry, I've said it long. So, yeche zamu fara diga fuska na building. Bayang anyi aure kuma anzoang iske chewa harma ang haifu daya kobiu. Amma sai ko don rashin lafiya ko don cuta sai aka fahimci cewa dayan ba zai iya ya haifu ko kuma ya zama miji ko mace kuma ba to akan wannan dalili shine muna ce za a raba auren yace to abu ne wanda sai likitoci sun yi goje-goje kuma bayan sun yi goje-goje sun tabbatar cewa haka din ne ma dole ne iyalai su shigo ciki iklisiya su shigo ciki inda littafin mai sarki yake ce domin shawarwarin dattawa daya biyu uku kowane magana zai zama tabbatace to akan haka ne in kuma dattawan iklisiya sun zauna sun yi bincike kuma suka fitar da matsayin su sun ce to gashi abinda su suka zattas to akan wannan za a iya ayi gini akai. Now the other aspect too is that there are times where deception was involved right from the beginning. To a wani bangare fa akwai rudu tun daga daren fari. Where maybe the lady, as far as she's concerned, being the fact that we are as Christians and we don't intend to actually meet as a man, as a woman, while we are preparing for marriage, and he too was living on deception on the fact that he is not a performing man, and they now decided to come and even marry. And if they have gone ahead to even marry, and it is in the marriage, as they have married, that the lady is discovering that the man is not performing, the first thing is to shout out, you know, to the families involved or the peoples that are around the matter. And like I still said, it's still subject to, you know, counsels and to what have you that will be done as to whether they will still allow her to continue in the marriage or to give her the opportunity to go and marry another. Cases so like that too are there. Na farko din bayan mun sani cewa a matsayin mu na Krista ba a yadda namiji da ta mace su sadu kamin nan su yi aure ba, amma kai a matsayin ka namiji za ka sani cewa ni fa ba namijin kwarai bane, mace zaki sani cewa ni ba macen kwarai bane, amma domin rudu da rashin fadin gaskiya mutum zai fake a karkashin wannan lema na Kristanci cewa ba a saduwa kamin nan ayi aure, sai bayan ayi aure tukuna a zo a fahimci cewa a sai dan uwan nan ba gajiya kawai ba abu ya samu matsala. To bayan hakan nan har yanzu ba za ta tafi kawai ba, za a samu iyalai su shigo ciki, iklisiya su shigo ciki, dattawa su shigo ciki, su ne fa suke da hurumi su ce to ai da auren nan ya ci gaba ko kuma auren nan ya kase. Is that okay? Now, so there's also the issue that I think our sister was raising, the person got married and that this is my missing rib, and then the man died, and then she goes ahead now. Can she go ahead and marry another person? Is it still the perfect, so is it still that missing rib, or is another man's rib is taken now? Now, abinda yarwa take fada shine, yanzu mutum yayi aure suna zaune lafiya da matan shi ko da mijinta, sai daya yazo ya rasu, ya nuna cewa hakakarin nan fa ya bata. To yanzu shi kam sai ya ci gaba ya je auro wata kuma. To hakakarin waye ne yana zuwa ya daura ya dauka? Yanzu ba sata ba kenan, waye sake bashi wani hakakari? All right, let's look at the word of God. To bari mu dubi kalman Allah, the scripture has to say.
Romans chapter 7, Roma verse 1 and verse 2 and 3. Are you there? Romans 7. Yes. Verse 1. Know ye not, brethren, for I speak to them that know the law. How that the law hath dominion over a man as long as he liveth. Take note. Now, verse 2 says, for the woman which had an husband is bound by the law to her husband, so long as he liveth. But if the husband be dead, she is loosed from the law of her husband. So then, if while her husband liveth, she be married to another man, she shall be called an adulteress. But if her husband be dead, she is free from that law, so that she is no adulteress, though she be married to another man. So it then means that even in the world, okay, all right, please. So bari mu karanta hausa inda kalma Allah tace ko kuwa kun rasa sani yan uwa gama ina magana da mutane masanan shari'a tana da iko bisa mutum muddin ransa gama mace wanda take da miji adamre take ga mijin bisa ga shari'a muddin ransa amma kadan mijin ya mutu ta kuntu daga shari'a mijinta har kuwa idan tun mijin yana da rai ta amri wani mutum za a kira ta maznaciya amma kadan mijin ya mutu ta saku daga shari'a har ita ba maznaciya bace ko tana amri da wani mutum. God himself knows that the only thing that will limit man at last is the matter of death. Ubangijin Allah ya sani cewa abinda zai kawo kasawa a rayuwar mutum ko zai hana shi wani abu shine mutuwa. So also when you come into marriage, what parts you or what separates you in that marriage or the bond of that marriage or the law of that marriage is death. Har yanzu ma aure abinda zai raba ko kuma ya sinke igiyan auren nan shine mutuwa. And you know that the Bible says it is appointed unto man once to do what? To die. The time so there is no forever man. Mutun ya mutu so daya. And since there is no forever man, definitely one day God, according to his own appointment for me, for you, is that one day we will die. To da shike ba mutumin da zai rayu har abada wannan mun tashi da sanin cewa wata rana Allah zai kira mutumin. So if the other party dies, the person is loose from that bond, so he is free or she is free to go ahead and marry. To idan mata ko mijin ya rasu, dan din ya kuncu daga wannan igiya na aure kuma yana da dama ya je auri wani ko ya auri wata. And before the Lord, God sees her or sees him as another new person in marriage. He's not counting him or her based on her past marital life. To abinda Allah yake dubawa shine yana kallon mutum nan kaman sabon mutum ne a aure, baya kirga abinda ya riga ya wuce. Even though physically there may be so many other things that at least still displays that this person married before. Maybe they had children, they had this one, that one, that one. Ko da yake a cikin gane zamu ga akwai abubuwan da zai nuna cewa mutumin nan fa ya taba aure ta don akwai ƴaƴa, akwai jikoki da sauransu. But the Lord, by virtue of the death of this the other partner, he has allowed this person to go ahead and marry. To domin akwai rasuwa ko kuma mutuwa, Allah cikin imanin sa ya yaddar ma mutumin nan ya ci gaba yayi aure abin. So equally again, that man or the woman might be able to see that person afresh as her new wedded husband or his new wedded wife. To biza ga wannan kaida
mutumi nan ko kuma matan nan za ta kalli wanda suka yi aure kamar mutun ne sabo wanda suka yi aure. Somebody said, the Bible said that we should go and multiply. Say, I'm married and my wife has not bear any child for me based on God's word of multiplication. Am I free to marry another woman to have children? To leta masarkiyace ku tafi ku ribabaya ku mamaye duniya nina auri matan da bata haifuwa to bazan sake tanjen auri wata ba mu kan bazan mu kawo gudumawa ribabaya bane. In as much as we are not trying to also just say that when you don't have children in the marriage it's not a challenge, it's not a problem, or it's not that, it's actually a problem in several families today. To ba wai muna fadan cewa kun aure kuma babu haifuwa wannan ba damuwa ba ba matsala ba, lalle wannan damuwa ne ga yawancin iyalai a yau. But then the scripture also has it that there are several persons in the word of God who married and yet didn't have children for a particular period of time. Do we have that in scriptures? Yes. To har yanzu littafin sarki ya bayyana mana cewa akwai wayanda suka yi aure sun yi kwayan su shekaru da dama ba su samu haifuwa ba, akwai shi a littafin mai sarki ko ba haka ba? I think the father of all is Abraham. We were told that over 20 years, 22, 23, 25 almost, he was without a child. Munga ce wa shi yayi aure shekara 10, shekara 20, shekara 25 babu na. Did he separate from Sarah? To auren yawa ya rabu ne. Though he had challenge and we saw all that happened in that challenge, but he didn't separate from Sarah. Munga suna da masala amma duk da masallan nan munga yanda Allah ya shigo ciki amma ba su raba aure. We have the case also of a priest, a man of God in the New Testament, Zacharias. Munga asabun alkawali shi priest ne shi Zakaria suna da damuwa na wife Elizabeth. Matan shi Elizabeth said they too were well stricken in age but they were without children. Sun sufa da aure amma ba yaro. Did they separate themselves? Did they divorce themselves? No. In fact, the Bible says they continued in the priesthood service. Sun raba aure ne babu litan masarki ya ce sun ci gaba da hidima na priest. Say they were just before the Lord. They feared God and they kept all the ordinances of the word of God. Litan masarki ya ce suna da aminci a wurin bautan Allah. So that I don't have a child now, or we don't have children yet, does not mean that it's a ground to go and remarry. So domin sun kun aure ba ku haifu ba ba ku da yara wannan ba taka ba zarafi bane don ku sake aure wani. The only account that the Bible says we can marry is if the spouse is dead. Akan dalilin da zamu ya mu aure woni ko wata shine in wannan ma'aurata akwai wanda ya rasa ransa. Hallelujah. You can see the case of Zechariah in Luke chapter 1 from verse 5 I think down to about 11:12 to verse 12. Litafin Zechariah, you can even read the whole of the story there. It tells you more about their case. So, but the good thing is that we have seen in scripture all through that all those who had delay in childbirth, God was able to answer their cry at last, except one person. To munde duba cikin littafin mai sarki wanda suke da masala na rashin haifuwa dukkan su fa Allah ya amsa aduwan su daga karshe in ba don mutum guda daya ba. Go and check all the cases in the Bible and you can confirm that only one of them that we were told that she died barren, but all the rest God healed them, healed their wombs, and they finally had children. To mace daya ne kawai mun wanda mun gane cewa ta rasu tana bakararriya.
amma sauran nan duka mun ga yanda Allah ya bude mahaifansu kuma suka haifi yara. And that woman is Michal, the wife of David. Wancan matan shi tace Michal matan Dauda. And you know what she did, kuma mun san abin da ta yi. Occasioned that, wanda ya jawo mata wannan la'ana. She mocked at David as he was dancing and praising the Lord and said, ah, why are you like this foolish, you know, people? Why are you dancing as one of these foolish people? Tare na mai gidanta yayin da yake yin rawa yana yabo Ubangiji cewa ya kana yabo kamar mahaukaci. That's why the relationship of the man and his wife is also important even in childbearing. Shi yasa dangantakan namiji da na mata yana da muhimmanci ko a gefen haihuwa. Don't be a nagging wife to your husband. Kada ki zama mace mai gunaguni a wurin mai gidanki. Don't be the one that is the one taunting him and saying all manner of things to him. Kada ki zama ke ne kina zargin shi kina fadan mummunan abubuwa kan shi. But trust God together and believe that the Lord one day he will surprise us. Gaskanta Allah kuna addu'a tare cewa wata rana Allah zai albarkace ku. Somebody said, if a man unfortunately marries a nagging woman, what must he do considering Proverbs chapter 21 verse 9 and 19? To wani yayi tambaya yace idan mutun ya aure mace mai gunaguni bisa ga littafin misalai sura 28 me ne zai yi? The time you were marrying yourselves, was she nagging? To tambayan shi ne lokacin da kuke aure kan bata da gunaguni. When you were together, you were saying she is the sugar in my tea. She is the only mosquito inside this my net. Za ku yi aure za ka ce ita ne sugar a cikin shayi. Hausa man will say in bake ba sai rijiya. To masu Hausa sun ce ba ita ba sai rijiya, wai sonro daya a cikin. So how comes that now she is a nagging woman? Sai yanzu da an haifu. You are already calling her a nagging woman. An haifu damuwa ya fara tashi wazin ta zama mai guna. It means that actually at the beginning it was not so. Mun gaskanta dai ita da ba haka take. In the beginning of every marriage the wine is sweet. Kun gaskanta ko ne aure cewa ruwan annabi yana da zaki? Do you remember the story of the master of the marriage at Cana? He said something. He said, how come that we are already drunk with this one that you are bringing this one at this point? Ace ai bayan mun sha ruwan anab mai sami mun gaji shine kana kawo mai kyau daga baya. And Jesus said every marriage actually shows forth a sweet wine at the beginning. To kowane aure ana kawo ruwan anab mai zaki da farko sai daga baya a fito. Do you notice that there are times when they put food because you were hungry? You didn't worry whether there was no salt. You didn't worry whether there was no maggi. You didn't worry whether there's no oil in that soup. But because you were hungry, you just started eating. Suddenly you say, "Yaya kai kama mi anamba maggi ne." To mulura mana arayiwa mutun ya ji niwa sosai ya dawo daga daji aka bashi abinci. Ya wanke hannu ba zai matamu ko akwai magi ko akwai gishiri ba zai tachi bayan cikin shi ya fara gaya mishi yanzu kam abu yayi daidai sai ya tambaya wai shin kam mi annan kun sa magi kuwa bayan cikin shi ya goshi. It has been happening to me and my wife sometimes. Yace ya sha faruwa tsakanin shi da matansa. I will just start eating and start eating this there when I'm already say ah. Ya kaman gishiri yawa gefen nan ne, ya kaman dankalin nan, you know. Zai fara ci abinci ya ci ya kusan koshi sai ce kaman miyan nan fa gishiri yawa bayan ya koshi. Praise the Lord. Mu yabe Ubangiji. Actually at the beginning you don't bother now, anything that is coming you just speak. To a farko ai balaka damu ba ko me ne an aja gaban ka zaka kwashe kawai. But along the line you only come to discover that this that because already you are being satisfied. To sai diga baya ka zo ka fara ganin wannan bangare fa yana da kyau ko wannan kafa yayi kwana ko hannun nan bai tafi daidai ba, to bayan ma ka riga ka gamsu. Your wife is your wife, whatever is the challenge she is in. To matan ka fa matan ka ne, ko da kafa yayi gefe daya.
Hallelujah. You know, and the Bible says she is your wife, whether she's an unbeliever, whether she is what, she is your wife. So let me say that you want to thank me, koda marabangaski ani, koda maya ani. God will only help you to trust God to bring a help into her own life. Muna sare Allah zeta miki kaka kau guduma kote mako araiwanta. But then I've also discovered that many a times, one of the reasons why such you kept seeing in the life of either your spouse your spouse is mostly a role that seems to be lacking in one of the spouses. To yawancin lokotai muna ga kuskure a ma'aurata domin akwai abin da dayan din ya kasa yayi a zaman aure. If it is a wife that is such to the husband, the Bible says, you the man, you are the head of your home. To idan ta gefen mace ne ake samun matsala, litan mai sarki yace namiji shine kan aure ko kan gida. And so you have a role to play on her life to make her presentable before the Lord. To Canada aikin da zaka yi a rayuwanta domin ka mika da ita gamsheshe a wurin Ubangiji. I quickly read Ephesians chapter 5. Zamu karanta Afisa sura 5 verse 23. Aya 25 da 3. Maybe from 22. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. Can you read? Aya ishirinda biyu. Mataye ku yi zaman biyayya da maza naku kamar ga Ubangiji, kama miji kan mata yake, kamar yadda Kristi kuma kan ikkilisiya ne, shi da kansa fa mai ceton jiki ne. Amma kamar yadda ikkilisiya take zaman biyayya ga Kristi, haka nan mataye su yi ga mazansu cikin dukkan abu. Ku mazaje, ku kamnati matanku kamar yadda Kristi kuma ya kamnati ikkilisiya, ya bada kansa domin ta, domin shi sarkake ta bayan ya tsaftace ta cikin wankin ruwa ta wurin kalmar, domin shi mika ma kansa ikkilisiya mai daraja ba tare da aibi ko cira ba ko wani abu misalin waɗannan, amma ta zama mai sarki mara aibi. All right, now somebody ask, I will use that also to speak further into from the text. Somebody also asked that, is it advisable for a man to marry a woman who is more knowledgeable than him? To wani yayi tambaya yace yana da kyau mutun ya auri matan da ta fi shi ilimi? Ilimi ne. Okay. All right. Knowledgeable than him. Wanda ta fi shi ilimi. Now the point is that, are you afraid that if you marry her, you are speaking one, she will speak ten? To kana jin tsoro ne in ka aure ta, in kai magana daya ita za ta yi magana goma? Or you think she will bombard your home with grammar and so many things? Ko kana jin tsoro za ta naka za kalman ka dayan da ka fadan nan da yawan kalmomin ta na turancin nan? The point is that
Every person is endowed, so is the woman. The woman is endowed. She has an endowment in the inside of her. To kama yanda kowa ma yana da kasawa haka na mama tana matana da kasawa rayuwanta. We've said again and again that all the things that the woman has, if you read that Genesis chapter 2 verse 18, the Bible say, I will make and help meet for him. Meaning that actually the woman God is bringing into the life of this man, all the endowment in her, all that God has put in the inside of her, is meant for him. Yayin da muka karanta littafin Farao sura 2 aya 18 na mun fahimci cewa Ubangijin Allah yace zai yi masa mataimaki mai dacewa. So duk abubuwan da ba a samu a rayuwar mijin nan ba, matan nan tana kawo su ne domin ya maya gurbi. Now the first matter is that, are you actually convinced to marry one another? Tambaya na farko shine kun gamsu ku yi aure da juna? If you are convinced and you love yourselves and you have ascertained that it's God, whether she has gone to degree what is not the matter. To in har ma akwai wannan fahimta da kuma ganewa, ko da tayi karatu ta zama mashahuri malama, ai wannan ba damuwa bane. I have testimonies or even issues to share of persons we have known that where the women or the woman had to or is even having qualifications more than the man. Muna da shaidun da zamu ya mu bayar inda mun ga mace ta yi ilimi ko kuma salarin ta ya fi na mai gidan. There's a case of one of our sisters who was to get married, and at the time she was meeting this brother, the brother was still an undergraduate and she was already having her master's. To akwai wata yar uwan mun da ta yi aure, lokacin aure an zo an fahimci cewa mai gidan bai ko samu degree na farko ba, amma ita matan nan da zai aura tana da masters. But she was able to bend low to still accept him as her husband. Har yanzu fa ta kaskanta da kanta kuma ta aure shi a matsayin mai gidanta. Today she is a professor, he is a barrister at law. To yanzu yau shi ya zama professor. Ita dai ita matan ta zama professor, shi kuma barrister, shi kuma ya zama lawyer. So that's the beauty that we can see. There are several cases like that where the woman, though having other levels of education, but yet was able to submit law and take her husband as he is. To akwai shedu da wanda zamu iya mu bayar a yanayin da mace tana da ilimi fiye da mai gidan, amma har yanzu ta kaskanta da kanta, suka yi aure, ta karbe shi a matsayin miji da mata. Praise the Lord. Mu yabi Ubangiji. So knowledge or attainment of education is not any factor at all when it comes to marriage. To wai don ilimi ko wani matsayi a gwamnati, wannan baya shafan aure a yawancin lokutai. Once you love yourself and you are willing to submit unto this man's life. In har akwai kauna kuma tana yin tana son ta mika kanta ma mai gidanta. But if you will not submit, no need to marry him. In kuma har ba za ta iya ta mika kanta ba, to ba ma amfanin auren nan. Because marriage is based on submission and love. Domin aure fa ya ta halaka ne akan kauna da kuma biyayya. Now where we read in Ephesians, we were told that the man is the head of the home. Inda muka karanta Efesawa, an gaya mana cewa miji shine kan mata. I discovered that all around the questions we've been handling is just like to the woman, and we didn't ask anything about the man. Yawanci tambayoyin da muke tambaya, wai matan nan, to mijin nan ba mu fada komai a kan shi ba. I like to speak to men now. Yanzu can I speak to us? Yana son yayi magana. Women, do I speak to them? Mata, mu yi musu magana.
All right. Now the Bible says that the man is the head of his wife. The wife is the body. The man is the head. If you are the head, for you to be the head, what qualifies you to be the head is not coercion. It's not by force. Let me use that language. To in kaine kai mene ya tabatar cewa kaine kai ba wai don karfi ko gonin ta ba. The first thing is that God made the man to be the head of the woman as a master. Ubangijin Allah ya sa miji ya zama kan mata a matsayin shugaba. And being a master, he exercises authority over the home. A matsayin shi shugaba ne shine yake da iko akan gida. He is not just a husband, he is a master. Shi ba mai kula da gida ba, shi shugaban gida ne. Until women begin to realize and acknowledge that this man is not just my husband, is my master. Sai dai idan mata sun fahimta cewa wannan mai gida nan nan ba shi ba mai kula kawai ba, shi shugabana ne. You are not mates. Ba wai ku madaidaita ba. He is your master. Shi shugaban ki ne. So the man say, kiji. Sai mijin ya ce, to kiji. I am your master. Ni shugaban ki ne. So yeah, very well. Kiji abinda zan fada miki yanzu. Now, but then I have kept saying this, that to be head, you must be ahead of your wife. To na sha fada domin kai kazama kai dole ne kazama a gaban matanka. Give space such that she can find a space to follow into your life. Sai dai ka bada zarafi ko kuma wuri inda zata sa kafa ta biya. I'm not saying you leave your wife, but that's not what I'm trying to say. Your life creates a space for her to find the need to follow. Ba wai muna cin ka bar matan ba, a'a. Rayuwan ku ya zama akwai dan rata inda zata ga tafiyanka domin ta sa kafa ciki. If I am not providing followership unto my wife, I'm not a correct head. In yanzu ni ban yi abinda matan nan zata koya a wuri na ba, to ban zama kai ba. When you are talking about submission, which the Bible asks her to submit to you, idan muna maganan biyayya wanda littafin sarki ya ce mata ta yi biyayya, I have come to discover that when you are able to provide correct headship to your wife, she don't find it difficult to submit. Yayin da kai a matsayinka na kai kai abin da ya cancanta, matan nan ba za ta yi gogurmaya don ta mika wuya ba. But many a times we are asking for submission by force. By force. Yawancin lokotai muna cin ayi biyayya da karfin tuwo. But she is not seeing a head that coordinates her into submission. But aga kain da yana tattalinta domin ta mika kai ba. So I am supposed to be a coordinating head. Ya kamata ni kai nan fa in gudanar da rayuwanta. If I am a head, idan ni kai ne, the sight, the vision and seeing ahead as regards the family and the future of the family is hanging on my life. I should be able to provide that for my wife. Ruya da kuma hangen nesa
na abinda nake so inda nake so kai iyali na yara taya ne a wuyan mai gida. Because the eye is located where? On the head. Domin kai yana kan mutum. Oga, you need to see ahead. Ido yana kan mutum. Dole ne ka hanga. You need to see ahead. Dole ne kana da hangen nesa. In vision concerning the family. Ruya na iyali. In vision concerning the ministry that God has called you people to fulfill. Ruya na wanda Allah ya kira ku a matsayin ma'aurata ku cika. And you'll be able to provide instructions that comes clear to her so that she is able to follow you in it. Kuma ka kawo bayanai da zai gamsar da ita domin ta iya ta bi ka cikin wannan tafiya. In fact, let me say this to us as men. Bari fada mana wannan a matsayin mu na maza. According to the plan of God, do you know that even when Paul was instructing the women, the women in the Corinthian church, he said women should be silent in church. They should keep quiet. If they have any other question, let them go and do what? Ask their husband. You know what God was saying? The quest. All right, go ahead. Paulus yana fada litabin Corinthiawa, yace mata su yi shiru a ecclesia. In suna da wani tambaya ko magana su je su tambayi mazan su a gida. Kun san dalilin da yasa ya fada wannan? The reason was that it's like God has occasioned that the man carries all that she needs about her questions. He will be able to explain to her. Allah yana ganin cewa duk abin da matan nan take bukata ko kuma tambayoyin da take da shi, mijin nan yana dauke da duk amsoshin da in an bata za ta gamsu. But here are the men we have today. Let's wake up for devotion. Say pray. They are already waiting for me in the office. To muna da irin mazan da muke da su yau, an tashi da safe, baba ka zo mu yi addu'an safe. Ku yi addu'a. Ai an buga mini kararawa office, zan tafi. He is not there to provide instruction, to provide the word of God unto the people, unto the family. So how can they follow? Bai da ma lokaci ya zo yayi addu'an safe da iyali ya gaya musu abin da ya kamata yi, ya sauta ma yara. To irin wannan miji kam a busy zuwa halaka ne. So the instruction of the father is that you are the head of your home. Provide instruction for your home. Bring commandments which they also will see you follow. To a matsayin kanana kai ka kawo kashedi da sharuda wanda za su bi, haka nan ma suna gani kai ma kana bin wayannan sharuda. It's not the one that you say don't do like this and then you are the chief architect. Kar ku yi haka, kuma shine ma mai sara yin wancan hali. They don't see it in you. Ba su gansha rayuwanka ba. Hallelujah. So you are the head. You are to provide sight, direction to the home. Domin kai ne dole ne ka kawo sheruda da kuma bisewa a iyalinka. Do you know what Ephesians said? You are the savior of that body. Afisawa tace kai ne mai ceton cikin nan. In fact, it's like God is saying, if this woman misses her way and lands in hell, I will hold you responsible. Abinda Allah yana fada, idan har matan nan ka kuskura ta bata hanya hata tafi jahannama, to zan rike ka wuya. Because you are her savior. You are the savior of the body. Domin kai ne mai ceton jikin nan. So I see the weight of what the man carries more than this matter of saying submit. Do you see? To ina kallon aikin da mijin nan yake dauke da shi yana da nauyi fiye da abin da muke ganin an ce ma matan nan ke biyaya. Savior of the body. Mai ceton jiki. The one saddled with the responsibility to wash, to cleanse, to remove all spots, wrinkles from the life of the woman so that she becomes presentable to the Lord. What a grave work. Wanda yake da nawaya na ya wanke ta, ya sarkake ta, ya cire kowane dauda a jikinta, ya mika ta a gaban Allah mai sarki mara aibu. And you know there are times where you are coming with those kind of things, say abeg kabani, we are not in the
Mungo Park era. Maybe you are bringing certain instructions saying, no, we are in the 21st century now. This is 21st century. Wannan sarana a 21. No, she should be able to also submit to whatever instruction that is coming. Itama said that the biyayya da duk wani kashe di wanda ake bada. You are the ear to the family. Kai ne kunne na iyali. You are the priesthood. I mean the priest of your home. Kai ne priest na iyalinka. Job, most of the time, he returns to come and make sacrifices on behalf of his children, as you read the book of Job chapter 1. He said, peradventure they had committed any sin, O Lord, have mercy. He was the priest of his home. So we have so much to do as the man of the home. To wash her, to sanctify her, to cleanse her, and to make her presentable to the Lord. And as a head, you must be a head. A head in your prayer life. A head in your studies. You study the word of God ahead of your wife. She should be able to ask you any question, and you should be able to answer. If you are not able, you go back and search it with God so that you can bring answers to her questions. But if all the time she comes and says, what is the meaning of this one? I say, okay, kibani lokaji, let me go and ask pastor. To bawe an tambe ka to me mana wannan daddy ke kai ki shiru bari mu je mu tambi pastor tukuna. Every time until I ask pastor, don't worry, when I ask pastor I'll come back. Kar ki da mu na tambi pastor zan zo mi ki da amsa. You are not a correct head. Kai ba mi jin kware ba ni. You should be able to also find out. Actually, it doesn't mean that you can't go and be finding out. It's part of actually going ahead. To bawe baraka je ka tambi shugaba ba ai wannan ma daya daga cikin amma kai da kanka dole kai bincike. As you read from others, as you learn from others, you're also providing bearing for your home. Inda kake karatu kana tambaya wurin yan uwa za ka samu amsar da za ka bata. I think we need to stop here. Na ga za mu dan dakata anan. May the Lord help our homes, our families, and even for those who are intending to go into marriage. That the Lord will help you in Jesus' name. Bangijin Allah zai taimake mu musamman wanda suke niyan su shiga cikin aure da kuma ma'aurata bari Allah ya taimake mu. For those who are trusting God, wanda suke sa rai Allah zai albarkace su. And looking up to God for them and for the Lord to provide for them their own life partners. Allah ya tanada musu wanda za su aura. Try and sleep very well. So, kutsa ido sosai. The Bible says, and God caused Adam to do what? To sleep. To sleep. And Adam slept. When we tell our brethren, are you sleeping? He said, my one eye is awful. I'm sleeping. My one eye is awful. You know the day God was bringing the woman, and we making the woman to bring her to Adam. Thank God, Adam slept. To rananda Allah yana halitima tanan domi ya kauma Adamu godiaga Allah Adamu yana bati. I know there would have been trouble if Adam is awake. Akoi damu amda Adamu bayi bati ba. And is watching the way God used to make the other animals and bring them and say, Adam, give name to this one. Yana kallo kamar yanda Allah ya halici wayansu dabbobi ya kawo su a gaban shi ya ce ka sa musu suna. And he's watching how after he removed the ribs and then he's just making say, what is this one that you are making, oh God? Bayan ya cire akakarinsa yana so ya halita masa mata. Ya ce mene kana yi wannan? It's your wife, oh. Matanka ne fa ina yi. It's going to be your wannan ne za ta zama matanka. This nose is no good.
Can you do something about this nose? Look at the ear now. Look at the legs. Look at this one. There will be a lot of troubles that day. I want it slim. You are making she is fat. Ah. Praise the Lord. So, but Adam did what? He slept. And he slept. And when he slept, he just awoke out of sleep. And he saw the woman. And something say, ah, this is what? Bone of my bones. Flesh of my flesh. She shall be called woman. Because she is taken out of me. Whatever the Lord has provided for you, that is your bone of your bones and the flesh of your flesh. And as you accept her into your life, God also goes a long way to give you a befitting home tomorrow. To ya inda ka karbeta da farin ciki Allah cikin imanin sa zai kawo muku gida mai albarka. So the sleep was like, Lord, I surrender and I submit all to you. Lead me, guide me, show me, direct my paths. To bacci nan yana kwatanci kana ga ma Allah na mika wuya to abin da kai daidai ne duk wanda ka kawo daidai ne duk wanda ka bani zan karba da godiya. It should not be the kind of prayer that you go to God and you pray, say, oh Lord, show me your will. But if it is Sister Elizabeth, oh yes. Oh yes. Ubangijin Allah kanuna mini wanda zang aura kabani ruyanka amaidang Elizabeth neto zayide. They that trust in the Lord shall not be confused. When the zungas kantada Allah bazasu samuru daniba. They shall not be moved. Bazasu gilgizuba. The Lord will answer them. Allah zai amsa musu. I know to some large extent I must have answered most of our questions. I know I will not be able to answer everything. The Holy Spirit will do the rest. Kamar yanda ya kamata da mu amsa tamboyoyi da yafi haka ba za mu iya mu amsa komai ba sai da Ruhu Mai Sarki zai cikata mana. I like us to pray together. Za mu suguna da kanmu za mu yi addu'a. You are married as a husband and as a wife. And we trust God that our home shall be like the relationship of Christ and His church. You are not married yet. Can you trust God that the Lord will make the woman or make the man and bring him unto your life? Kana gaskanta Allah zai sifanta mata zai sifanta miji da zai kawo a rayuwanka rayuwanki. Trust God too that whatever could be our challenges, the Lord, according to the time of life, even if it is about childbirth, He will come to us. Ko kuna da masala daya ko biyu kuna gaskanta Allah yayin da mun ci gaba da bauta maka Ubangiji ko da rashin haifuwa ne Allah zaka ba mu haifuwa. Some other homes are in crisis today. There are several confusions. Can we trust God that the Lord will answer our crisis? Wayan su gidaje suna cikin rudani, suna cikin damuwa, muna gaskanta Allah zai biya bukata. So marriages already right now is in great deception, but we trust that the Lord will bring solution to it in the name of Jesus Christ. Wayan su aurataya yana cikin rudani, muna gaskanta Allah zai kawo magantawa a cikin sunan Yesu. Let's talk to God about it. Bari mu yi ma Allah addu'a game da wayan nan. In the name of Jesus Christ. Cikin sunan Yesu. Father, I first would like to submit before you the homes that are here. Muna mika maka iyalai da suke anan. We are asking, O God. Muna roka ya Ubangiji. The kind of home that is in your mind. Irin iyalai da suke a zuciyanka. Can you make this same
the one that reflects, the one that is a symbol of Christ and his church. Turn around our homes to be so, O Lord. Deliver us from all the crises we see today in our homes. Many a times the enemy came in and gave us another type of marriage altogether. Lord, can you in your mercy return us to the new creation life and the kind of marriage of the new creation man? Ubangijin Allah cikin jinkanka ka sake sabunta aure mu ya zama aure wanda kai da kanka ka halitta. We bless you because we know you will do that one. Gaskanta ubangijin Allah za ka yi mana wannan. Some homes or some spouses are already confused because of the deception in their marital life. Wayansu iyalai sun riga sun samu rudewa domin irin kariya da yake cikin iyalansu. Lord, humanly, except you help us, some of the crises we don't know how to handle them. Ubangijin ba ka taimake mu ba wayansu masaloli ba mu san yanda zamu shakan su ba. Father, we ask that you will step in mercy in the name of Jesus. Ubangijin Allah mu roka ka shigo cikin jinkanka a cikin sunan Yesu. These quiet cries that we have by night in our closet, and we cry to you, Lord, we beg of you to send us answers. Ubangijin Allah yawancin tambayoyi da kuma kuka da muke da sha lolokan mu mun roka ka ba mu amsoshin su a cikin sunan Yesu. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Kuka zai dawama duk dare amma safiya. Bring our joy in the name of Jesus. Ka kawo farin cikin mu a cikin sunan Yesu. Even in several of our brothers and our sisters who are longing for marriage and for so a long time now, some are of age, Lord, please bring our joy in the morning. Yawancin da suke neman wayanda za su aura, ubangijin Allah cikin kukan su na dare ka kawo farin ciki na safiya. As many of us who are already involved in the priesthood, we ask, O God, that just like Zechariah and Elizabeth continued, you will help us to continue until our own John the Baptist arrives. Yawancin mu da muke cikin aikin hidima na priest, kamar yanda Zakariya da Elizabeth suka cika baba da gunaguni ba har Yohana ya bayyana, zaka taimake mu da mu kawo Yohana mu a cikin sunan Yesu. I pray for expected homes that Lord, you will bless them. Ya addu'a domin zaka albarkaci wayannan iyalai. In the name of the Lord Jesus Christ. Cikin sunan Yesu Kristi. Thank you, our Father. In Jesus' name we are prayed. Cikin sunan Yesu mu yi addu'a. Amen.